POS. Ah, yeah, hello, hello, transfer? Eh, ina karba. Me zai ma wannan transfer na mishi. Mai gida na yace yana so ya tura min kudi. Amma ina so dan jira kada idan ya tura sai ki bayar. Na wani zai tura? Wallahi ban san ko nawa ne ba. To shikenan, ba dama ina karban transfer. Ba dama, nagode. Ah, wannan takalminkin nan ya min kyau fa. Takalmin nan? Wallahi mai gida na ya siyo min takalmin nan. Mai gidanki? Mai gida na ya siyo. To yayi kyau. Nagode. Har da material din nan ma na hijabin nan. Wallahi wannan mai gidana ne fa duk shi din ne ba ya siyo min wannan kayakin. Kin ga material din nan. Ba dai kyau ba. Ina son shi. Wallahi ina son mai gidana sosai. To. Yayi kyau. Har da kamshi ma kamshin tularen da kika sa gaskiya ya min. To nagode mai gida din mai gidana ne fa duk ya siyo min kayan nan. Duk shi ya siyo min. Har da tularen. Duka da shi da tularen komai da komai mai gidana ne. Yayi kyau. Ai wannan mai gidana ina ji da shi sosai fa. Sosai nake ji da shi. Bai turo da kuɗin ba fa har yanzu. Wallahi ki hakuri kawai maybe minti mun dan jira da mintoci 20 zai tura. Dan jira kaɗan. Cream inkin nan ma yayi kyau gaskiya fiskar ki smooth. Nagode sosai mai gidana ne. Duk shi ya tura min kuɗi. Mai gidanki? Duk shi yana tura min kuɗi siya mai. Ban san kowane irin mai yake siyo ba dai. Ni kamar sani. Tashi ki tafi. In tafi kuma? Ta shi ki bar min nan. In tafi kuma ki yi mai gidana mai gidana ki yi mai gidana yan. Ba POS kuma. Yi waje. Wallahi ya kuri zo ki je ki wani POS din a wani wuri ba na yi. Mai gidana ne. Mai gidana ne mai gidana ne. Mai gidana ne. Lean baby. Na ga wuta da. Ta shi ka tafi. Daga shi daga wannan abu anan. Kai ma yi gaba. Kush ka bar nan. Har zuwa ka so ki. Ni kan ka bar nan. Yo ni kan jama'a ban tashi a sa'a ban ni kan yau in nan. Haba. Ta da ni kan ya Allah ka taimake ni wani irin rashin sa'a ne yau in nan